ma activation na shi wannan data din gashi nan hanya yi, kuma gashi nan sun turo ma message ma direct activation of 200 MB gashi nan successfully yayi. Sannan zaka iya danna lambobi domin ka ga shi wannan data din naka ta hanyar danna *131*4# dan ka ga shi wannan adin naka. Kana dannawa za ku ga kai tsaye ya kawo ma adadin shi data din naka. Assalamu alaikum. A baya mun kawo muku bidiyo na yadda zaka dinga samun airtime wato katin kira da kuma data a kyauta ba tare da ka sa kuɗinka ko kuma ka yi amfani da wani referral da kamar yadda yawancin application suke sa mutane su yi wannan aikin na referral ba, wanda yawanci kuma yana zame wa mutane matsala tunda kafin ka samu referral din ko kuma kafin ka kai limit din da ake so za ku ga aiki ne ba ƙarami ba. To wannan kamar bidiyo ne na biyu ko ci gaban wancan bidiyon na yadda za mu nuna muku za ku samu data din, tunda a wancan na baya mun nuna muku yadda za ku samu airtime katin kira a kyauta, to wannan ƙarashin sa ne. Kamar kuma yadda muka yi muku bayani ko kuma yadda ba su kalli shi wancan bidiyon ba, za mu ajiye link nasa a ƙasan description na wannan bidiyon ko kuma a ƙarshen wannan bidiyon sai ku shiga kawai ku kalle shi. Kamar yadda kuma muka yi muku bayani a baya, duk ranar Juma'a ne su wannan data din za a dinga baka, kuma ba iya rana ɗaya ko rana biyu ba, duk sanda ka shiga dai ranar Juma'a ne za su baka wannan data din a kyauta. Kafin mu shiga amma cikin bidiyon namu, muna roƙon ku danna mana alamar jan rubutun nan wato subscribe, kuma ku danna ƙararrawar nan sai ku zaɓi all ta yadda za ku dinga samun sanarwa duk lokacin da muka dora sabon bidiyo. Idan ya kasance ranar Juma'a ne, kana shiga cikin application din naka kamar yadda muka shiga yanzu, ba wai sai ka yi requesting ba, kana nuna ma kamar yadda ya nuna mana you have got free data, click to enjoy. Ga guri nan daga ƙasa inda aka rubuta go, to kana taɓa go din shine guri kamar haka, enjoy free data every Friday, wato kamar duk ranar Juma'a kenan in dai ka shigo application din zaka dinga samun shi wannan free data din. Kuma daga ƙasa za ku ga congratulations you have won a 200 data coupon, wato kamar wani coupon ne da suka baka wanda ya daidai da naira 200, kuma wannan coupon din zaka yi amfani da shi ne ka siya wannan data din a cikin sauki. Sai ka danna kawai. Kana danna confirm zai kai ka nan gurin, shine inda kai register ko ya nuna ma daga sama phone number, ita wannan lamba da kai register da shi wannan application din. Sannan zai nuna ma zaɓin layika guda uku, MTN ne ko Nani Mobile ko AIRTEL ko kuma Glo. To sai ka zaɓi wani layi ne naka, service provider naka kenan. Da ka zaɓi shi layin naka, to tunda naira ce suka baka wadda zaka siya shi wannan data din da ita. Daga ƙasa za ku ga 100 MB, za ku ga kuma 1 gig, za ku ga 200 MB, amma kowanne ga akan yanda ake siyarwa. Na farko wannan 100 MB za ku ga naira 100 ake siyarwa kuma 1 day ce. Na biyu 1 gig za ku ga 300 ce 1 day. Na uku shine 200 MB a naira 200. To tunda 200 suka baka shi wannan coupon din ya daidai da 200, to abinda za ka yi sai ka zaɓi wannan zaɓi. Kuma data din zai zama na 2 day ce, kwana biyu kenan za ta yi ma. To kana zaɓa zai kawo ka fuska kamar haka. So kawai abinda za ka yi sai ka danna pay. Kana danna pay zai kawo ka inda za ka sa waɗannan lambobin pin naka guda 4, da ka sa su zai fara processing. Yana yin processing gashi nan success. Za ka yi enable na fingerprint, to ba sai mun yi ba. Daga sama za ku ga gashi nan your bundle top up 200 was successful. Za ku ga bayanan ya dubo muku, kuma da shi ma layin naku za ku ga gashi nan ya turo muku do you want your 200 MB 3 day free plan to automatically you know every 3 day. Abin da yake nufi shine za ka iya sa wannan tsarin automatic duk sanda kenan layinka kwana 3 wannan data din ko kwana 2 data din yayi expire, za a kuma yin renew nashi. So kaga ya kamata kawai ka danna so a renew nashi automatically. Dan idan aka yi renew nashi, kun ga kenan idan ka sa kuɗinka a layinka kawai da kwana 3 nan yayi, wannan data din ya kare, kawai za ka ji an zare ma wannan kuɗin an sa ma data. So kun ga ba bukata, sai ka danna kawai lamba 2 sai ka wuce kenan. So ɗaya so kawai iya wannan zaɓin zai turo ma ga sunan buka guda 2 daga sama, MTN top it da kuma ƙasa
inda suka sa ma activation na shi wannan data din gashi nan hanya yi, kuma gashi nan sun turo ma message ma direct activation of 200 MB gashi nan successfully yayi. Sannan zaka iya danna lambobi domin ka ga shi wannan data din naka ta hanyar danna *131*4# dan ka ga shi wannan adin naka. Kana dannawa za ku ga kai tsaye ya kawo ma adadin shi data din naka wanda suka baka gashi nan your data balance 3-day plan 200 MB expired 23 kwana 3 kenan zai. Wannan shine karshen bidiyon namu, kuma muna fatan kun ji daɗin sa. Muna roƙon ku danna mana alamar nan ta subscribe kuma ku danna like. Sai mun haɗu a bidiyo namu na gaba. Mun gode.